Assalamu alaikum, kuna tare da Channel MMK Gombe. A cewar hukumar kula da haƙƙin ɗan Adam sun ce ba za su bari a kashe Maryam Sanda ba. Ko shin menene dalilin su? Bayan ya kasance cewar duk wanda ya kashe rai kamata a kashe shi. Amma Najeriya tana ɗaukan wannan doka ne? A'a, sai dai idan Najeriya abin da ta sani kawai shine sai dai idan mutum ya yi kisa a kai shi prison ya yi aikin gidan yari. Amma a constitution na addinin musulunci binnafsi wal nafsi, wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi. Amma wasu sukan yi magana cewar a'a tana da yaron da shayar da shi take yi, yaro ne karami. To ga munan dai a wannan guri ko yaya abun zai kasance, muna nan dai muna bibiyar wannan al'amari mu ji a'a yaya wannan abu zai kasance. Shin Maryam Sanda za ta rasa rayuwarta a wannan daren ne ko kuma dai yaya? Muna bibiyar wannan lamarin, ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin ya za ta kasance.